Sarki Jazbana ya ƙara bushewa da dariya sannan ya ce, "Ya ke wannan kyakkyawa, ki sani cewar na ji dukkan sharaɗan da kika kafa a kaina, kuma na amince da wannan sharaɗai. To amma ni ma ina da nawa sharaɗin. Sharaɗin da nake da shi shine lallai na ji waɗannan matakan sharaɗi da kuka kafa. To duk ɗaya daga ciki da kuka saɓa, ni kuma zan ɗau nawa mataki mai zafi a kanku. Don haka yanzu ki je ki sanarwa da mahaifinki ina nan ina jiransa, ya zo mu fafata mu ga inda ƙarfin nasa yake." Suhaila ta yi murmushi ta ce, "To babu laifi." Ta juya kenan za ta tafi sai ta ji an yi mata magana daga baya an ce, "Ya ke ‘yata, ba sai kin taho ba ki tsaya daga nan inda kike." Nan take sai kowa ya ɗaga kansa ya ga wa ke maganar. Ba su sha wahalar nesanta ganinsu ba sai suka ga wani namiji cike cikin kayayyaki na kaya na yaƙi da ke jikinsa farare ne fat, na cikin sulken yaƙi, ga takobi nan a jikinsa, ga farar fuskarsa tana ta sheƙi da haske, sannan kuma a bayansa ga wata kuma mace nan hallau, ita ma nan tana biye da shi. Ko da ya ƙaraso ya tsaya cak a gabansu, kai da ganinsa ka san cewar cikakken namiji ne shi. Sai ya umarni da matar da ke bayansa da ta fito fili. Tana fitowa sai mazajen da suke wajen da bokayen da jaruman da ke cikin tawagar Sarki Jazbana sai suka ƙara ruɗewa a karo na biyu. Domin ita wannan mata da ke bayan wannan muwabarde da ya fito ta ninninka wacce aka kira da jaruma Suhaila wacce ta zo, ko kuma gimbiya Suhaila wacce ta zo gaban wato Sarki Jazbana da farko ta kafa masa sharaɗai. Take a nan sai Sarki Jazbana ya ruɗe ya rasa abin da ke masa daɗi. Sai ce, "Ya kai wannan mutum da ka fito a gare mu, shin wannan wace ce a bayanka da ka zo da ita, wacce nake tsammanin cewar wannan jaruma Suhaila da ke gabana a yanzu ta fi kowace mace kyau, sai ga ka zo da wata wacce kuma ta ninka ta a kyau?" Wannan barde da ya fito da fararen kaya da sulken yaƙi ya yi murmushi ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka sani ‘ya'yayena ne guda uku nake da su. Ita wannan wacce ta fara zuwa gurinka, gimbiya Suhaila kenan, ita ce ‘yata ta uku a kyau. Don haka wannan da ka ganni tare da ita yanzu ita ce mai binta, ita jaruma Suhaila take bi a kyau. To akwai kuma wacce take ita ce duk ta kere su a kyau. Amma fa ka sani duka sunayensu Suhaila, don na sa musu wannan sunaye ne saboda tsaro. Ba wanda zai iya tantance wace ce Suhailan ta ainihin. Dukansu in suka fito ina gaya musu wannan suna ne na Suhaila domin saboda tsaro. A duniya kaf an san cewar akwai wato kyakkyawa Suhaila a wannan birnin, to amma ba a san cewar sun kai su uku ba, wanda kowace daga cikin ta fito filin duniya za a iya ce mata babu kamarta. To amma ka sani wannan sharaɗai da ta gaya maka su ne muke a kai, ba za mu canja ba. Don haka yanzu ya rage tunaninka, shin kana ganin cewar za mu yi wannan fafatawa ne da kai ko ko yaya? Sarki Jazbana ya dubi bokayensa da ke kusa da shi, ya yi musu inkiya da ido. Bokayen nan sai suka nuna masa da cewar ma'ana sun masa umarnin da cewar zai iya yin faɗa da wannan barde wanda ya zo gabansa. Take a nan sai ya dirgo daga kan dokinsa, da yake shi wannan ban jarumi ko kuwa sarki wanda gimbiya Suhaila ta ce mahaifinta ne, sai ya ja da baya. Suka koma can sararin filin suka tsaya, yayin da su kuma baraden suka kewaye filin yaƙin, suna masu zura musu idanu su ga wani irin faɗa za a yi.
Ko da suka fuskanci junansu, sai sarki Jazbana ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani cewar zan yi yaƙi da kai ne a bisa sharaɗin an ce na yi umarnin ina son in samu mallakar ‘yarka, kuma ban samu ba sai ta wannan sigar, kuma ‘yarka duk ta gaya min sharaɗan da ka kafa guda uku, kuma kowannensu na amince, amma na kafa mata wani sharaɗi cewar duk abin da aka saɓa min a ciki, to ni kuma zan ɗau mataki mai zafi. Mahaifin Gimbiya Suhaila, wato sarki, ya yi murmushi ya ce, wannan ba wani abu ba ne, sai dai in kai daga gare ka za a saɓa, mu ba mu saɓa alƙawari, don haka taho mu gwada ƙarfin damtse. Sarki Jazbana ya yi murmushin mugunta, ya zare wata kafceciyar takobi daga jikin wato kuffenta, ya dirfafo wannan sarki na mahaifin Gimbiya Suhaila da gudu, suka kacame da yaƙi. Wani irin yaƙi suke yi, wanda idan ka gani za ka san cewar lallai waɗannan mazajen fama ne. Abin da ya ba sarki Jazbana mamaki shine yana tunanin duk duniya a yanzu ba wani jarumi wanda zai iya yin gaba da gaba da shi, ba yaƙin sunkuru ko yaƙin ɓoye-ɓoye ba, saboda iya ƙarfin damtsen da yake da shi a jikinsa ya isa in ya kai wa mutum sara da shi, to ya riga ya sa ya durƙushe ƙasa ko ya jefa shi nesa da shi. Amma sai mamaki yadda aka yi shi wannan wato mahaifi na Gimbiya Suhaila yake iya sarrafa ƙarfin kare har-harensa da kai kuma nasa harin cikin zafi, wanda shi ma kansa sarki Jazbana da ba don idan yana da saurin zafin nama da kare sara ba, to babu inda ba zai ɗau lokaci ƙanƙani ba zai halaka. Suka kacame da yaƙi, ana fafatawa cikin tsananin zafin nama, kai abu dai ta kai su suka fara hawa kan saman tsaunuka suna kafsa yaƙi, yayin da sarki Jazbana yake amfani da takobinsa, shi kuwa wato sarki mahaifin Suhaila wasu gajerun wuƙaƙe ne ko adduna guda biyu yake faɗa da su, suna yaƙin ne tuƙuru da ƙarfin damtse. Lallai sarki Jazbana ya yi mamaki, tunda aka ɗauki wasu lokuta bai ga ya samu galaba a kan wannan sarki ba, to ko yana tambayar kansa shin ko don wata alaƙa ta soyayyar ‘ya'yansa ta shiga ne, shi ne imani ya shiga ransa don kada ya illatar da shi. To amma sai kafin ya gama ba kansa amsa, sai wannan sarki mahaifin Gimbiya Suhaila ya yi katantanwa a ƙasa, ya kaftawa sarki Jazbana sara a cinyarsa. Sarki Jazbana ya ihu da kururuwa, ya ja da baya, jini ya tsartuwa, ya kalli gurin da aka sare shi, ya kalli sarki mahaifin wato Gimbiya Suhaila, ya yi mamaki, ya ce a zuciyarsa, wato ni nan ina ta tunanin me ke damuna, na kasa samun nasara akan wannan sarki, amma sai gashi shi kuma yana, to bari ka gani in canja masa, an fito masa a matsayin sarki Jazbana na mai dubu sai ya naci dubu sai ceto. Nan da nan sai wato ya canja wa sarki salon faɗa, wani irin faɗa yake masa na irin nasu na mayaƙan da suka saba fita yaƙi kala-kala. To amma abin mamaki ga sarki Jazbana, idan ya yi wannan faɗan sai ya ga tuni sarki mahaifin Suhaila ya ƙware wajen kare hare-haren irin wannan faɗe-faɗen. Nan da nan sai faɗa ya yi nisa, ya fara zafi. Sarki Jazbana ya samu sa'ar samun sarki wato mahaifin Suhaila, ya gabza masa naushi a fuska. Mahaifin sarki Suhaila ya yi katantanwa a ƙasa, zai zube ƙasa, kafin ya je sai ya murje sa hannunsa, ya kamar sufurin ya murza, sai gashi ya darge da ƙafafunsa. Ko su kansu bokayen sarki Jazbana da mayaƙansa sai da abin ya ba su mamaki, domin ba su taɓa ganin irin wannan ba, ba su taɓa ganin sarki Jazbana ya yi duka ba a je ƙasa ba ko an mutu ba. Lallai suka ce a zuciyarsu, ko sarki ya gamu da gabansa yau. Aka ci gaba da wannan faɗa, ƙura ta cirnike ta tashi, aka ringa fafata yaƙi yadda ba ka tsammani, wanda iya wanda yake gurin ne zai iya tantance maka irin wannan yaƙi.
saman tsaunuka suke hawa su gangaro ƙasa, suna ta yaƙin har makaman hannunsu gaba ɗaya suka dakushe, suka dawo suna faɗa da hannu. Wannan karon ma yaƙin da suke yi da hannu shi ma na ƙwararru ne, domin idan ka ga yadda ake kai duka da naushi da faɗa irin na ƙwararru, to tabbas ka san waɗannan mazajen fama ne. Kowanne in ya haɗu da abokanan gaba sama da mutum 100 zai iya bazar da shi a 'yan ƙanƙanin lokaci. Haka suka ci gaba da wannan faɗa har lokaci mai tsayi suka ja da baya suna masu nishi. Shi kuwa sarki Jazbana yana mamakin yadda aka yi har sarki wato mahaifin Gimbiya Suhaila ya samu nasarar wato yankansa a jikin cinyarsa. Saboda haka sai suka ƙara tahowa da gudu, suka ƙara rungumewa da wannan yaƙi da hannu da hannu. A wannan karon sai labari ya sha bamban, domin kowannensu ƙoƙari yake gwada yadda zai yi ya ci nasara a kan ɗan uwansa. Sukan tashi sama a lokaci guda su durgo. Sarki Jazbana ya yi tafiyar karen mahaukaciya da sarki mahaifin Suhaila suka tafi a ƙasa za su zube. Sarki mahaifin Suhaila sai ya zuƙe ya zame jikinsa, ya bar sarki Jazbana ya tafi ƙasan taga-taga zai faɗi, shi ma kuwa sai ya sa hannunsa ya wuntsula ya dirge ta ƙasa. Suka ƙara juyowa suka kacame da faɗa. Yayin da sarki Jazbana ya shammaci sarki, ya fizge shi a sama ya wurwula shi zai fyaɗa da ƙasa. Ai kuwa sarki sai ya maƙalƙale jikinsa kamar ƙayar maƙale mata. Hakan ya gagari sarki, yayyaye ya faɗar da shi. Shi kuwa yana ganin haka ya kasa kayar da shi, sai ya wurƙile jikinsa ya zara ƙafafuwansa a wuyan sarki, ya murza jikinsa sai ga sarki ya je ƙasa. Sarki ya ji kayi sosai. Sarki Jazbana ya yi mamakin yadda aka yi haka ta faru. Ya zumbur ya miƙe tsaye, shi ma sarki ya miƙe tsaye. Suka ƙara ci gaba da wannan yaƙi. Da wannan yaƙi ya yi nisa, sarki Jazbana ransa sai ya ɓaci, ya cire rigar da ke jikinsa da alkyabbar da ke jikinsa, sannan kuma sai ya zaro wasu ƙananun wuƙaƙe guda 2 daga ƙugunsa. Shi kuwa sarki mahaifin wato Gimbiya Suhaila sai ya ciro wani ɗan ƙarfe haka mai raga-raga a jikinsa, shi ma da shi ya ringa kare har-haren sarki na ban mamaki.